Shi ba sai yan wana ne kadai za su iya kwata min yanci? To ƙarya kike munafuka. Gaskiya ne. Ni kuma lalacewar tawa har ta kai yafi gigiyen nan da ke? Ki zo ki ce zaki bin barazana? Ba ki mishi ba sai na faɗa miki wannan kan munafuka To kawai. billahi lazi biki isa ba. Na rantse da girman Allah ba da ban wani abu ba. Wala daga cikin ki ya gaya miki a cikin. Za ki matsa ko sai na faɗa miki wannan kan. Za ki matsa ko sai na sara miki kina ƙara cewa tak sai na sassara ki wannan. Yawa ki mata wannan ba kina ƙara cewa tak sai na sassara ki a gidan nan. An mazo mata. Pick up action. Kai za ki matsa ko sai na faɗa miki wannan kan. Ba kwadawa ba. Za ki mun shiru ko kuma in ke ƙara cewa tak sai na sassara ki a gidan nan. Za ki matsa ko? To. In kika ƙara ce mu in kika ce mu tak sai na sassara ki. Yawwa in kika ce tak sai na sassara ki a nan gurin. Daga ta. Pick up action. Kai in kika ce min tak sai na sassara miki wannan kan. Munafuka. Yar ƙaramar halitta sai hatsari. Wallahi sai hatsari. To mu je. To mu je.